Bismillahirrahmanirrahim. Wannan ne bidiyo na biyu a bidiyon da nake bayanin kwamfuta ga sababbin amfani da ita. A wancan bidiyon akwai abubuwa guda uku da na yi bayani wanda nake ganin ba su fito fili ba. Zan ƙara bayanin su sai mu ci gaba da wannan bidiyon. Na farko shine muna da preview. Preview shine idan ka zo karkashin view din nan a file explorer ɗinka, shine zaka ga wannan abin da yace preview pane. Yana nuna maka abin da ka taba ne kafin ka bude shi. Kamar yanzu wannan ABU logo din nan sai yake gaya mun ga abin da nake ba riga na bude shi ba amma sai yake gaya mun. Kamar yanzu wannan shi ma typing ne na Microsoft Word, to kana taba shi zai maka preview din anan. Amma wani lokaci kan dan yi loading kamar yanda yake yi anan bai riga ya gama loading ba. Sannan idan ka taba wanda bai da preview zai ce maka no preview available. In baka san shi kuma sai ka danna preview din again sai ya cire maka shi. Masu yin .7 idan suka zo nan za su ga navigation pane din nan kalan wannan icon din, to shi za su danna sannan a nan ƙasa za su ga preview pane din su. To bayan preview sannan kuma na yi magana akan hide, shine wajen ɓoye abu. Kamar idan na zo wannan folder sai na taɓa wannan file din ina so in ɓoye shi, to yanda zan yi shine idan in zo ƙarƙashin view din nan zan zo nan gurin zan ga hide selected item, to sai in danna wannan hide selected item din, to yanzu ya riga ya tafi kenan na ɓoye shi. To idan ina so yanzu in dawo da shi wanda na ɓoye din, sai in danna wannan wajen da ya ce hidden items din nan, kana danna shi zai dawo. To amma yana nan a wannan gray din, wato ya dan yi dishi saboda har yanzu yana hiding ne. Idan ka taba shi kana so ka cire hiding din kuma shine sai ka danna wannan hide selected item din again na biyu kenan, to shine zai cire maka shi. Shi wannan wajen ana danna shi ne don ya nuna abin da ka ɓoye ko kuma kar ya nuna ko ya ƙi ɓoye shi. Wannan kenan. To sannan kuma a wancan bidiyon na yi maganar tax bar, wannan wajen kenan wanda nace shine ke nuna maka duk wani abu da ka buɗe. Da abin da ka buɗe zai nuna maka, kuma zai nuna maka jan layi a ƙasan shi kamar yadda yake a wayannan guda biyu. Yake blue layi ba ja ba, blue. To ya ake saka abu a nan din idan yanzu kana so ka sa wannan, kamar yadda nace idan zaka buɗe wani abu a nan gurin sai ka danna su biyu, double clicking su biyu kenan, bari na fita anan. Amma shi kuma abin da ke tax bar din nan shi so ɗaya ake danna shi. To idan kana so ka ɗaura abu a nan ya zama in ka tashi danna su ɗaya ne kuma ba sai ka je kai ta binciken shi ba, kana zuwa nan zaka gan shi. To taba abin ake yi a nan sai ka janyo shi sai ka kawo shi nan. Idan baka so kuma zaka cire sai ka right click a wajen akan abin, zai baka unpin from tax bar din nan sai ka danna shi, shikenan ya fita. To in zamu ci gaba daga bidiyon mu na yau, a ƙarƙashin right click din nan muna da display settings sannan kuma muna da personalize. To display settings din nan shine ke baka damar inda zaka ƙara brightness din computer ka ko ka rage. Brightness shine hasken computer, zaka iya ƙara ma computer ka haske, za kuma ka iya rage mata haske. To a display settings kenan sai mu dawo kuma mu right click sannan mu zo wannan personalize din nan. To a personalize din nan ne ake canza ma computer background. Kamar wancan bidiyon da na yi background ɗina ba wannan bane, background ɗina yana wannan bakin ne, to sai wannan bidiyon na canza shi. Wasu kuma nasu computer za su ga wannan suke gani a background ɗinsu, to kowanne za ka iya zaɓa a nan. Muna da solid color, za ka iya zaɓan solid color, sai duk color ɗin da kake so ka bashi sai ka bashi. Kun gani? To amma ni na fi barin shi a wannan picture ɗin, sai in zaɓa wanda nake so, kamar yanzu na bar shi a wannan. To sannan bayan picture din nan zaka iya zaɓan wani hoto daga computer ka, shine sai ka zo wannan browse din, to sai ya ce maka ka zaɓa hoton da kake so a nan. Misali sai ka taɓa hoton ka sai ka danna wannan choose picture din nan, to zai zama shine a background ɗinka, amma ni bana so na yi saboda haka ba zan danna ba. To sai mu je na gaba wanda shine zan yi magana akan settings. Idan ka zo wannan start menu din nan naka, zaka ga settings a nan wurin sai ka danna. Wasu kuma nasu control panel za su gani kamar masu yin .7, to sai su danna wannan control panel din, shine zai ba su damar shiga settings din computer su. To wannan shine wanda muka gama yanzu wurin su display din nan, sai kuma wannan shine wurin personalization din nan. To a settings din nan ne muke da abubuwa kamar wajen bluetooth devices da printer. Idan kana so kai connecting bluetooth computer ka da wayarka, to sai ka zo wannan wajen da ya ce bluetooth and settings din nan, okay, bluetooth and other devices, sai ka danna add bluetooth other device din nan,
to ko da earpod kake da shi sai ka kunna earpod ɗinka sai ka zaɓa bluetooth ɗin nan, to zai searching duk wani bluetooth da yake a kunne zai kamo shi. Haka kuma idan a kashe yake sai ka kunna, in kuma a kunne yake zaka kashe sai ka kashe. Haka ta mouse ɗin da ake amfani da shi wireless ɗin nan, to idan ka jona shi sai ka zo kai searching sai kai connecting ɗinka. A nan ne muke da printers and scanners. Idan kana so ka sa ma kwamfutan ka printer ko laptop ɗinka, to sai ka zo nan sai ka jona, zai detecting automatically. Idan bai detecting automatically ba sai ka zo wannan add a printer device ɗin nan sai searching printer da ka jona mai. Sannan kuma sai muke da mouse, wanda a mouse ɗin nan ne zaka iya ƙara kuso speed ko kuma ka rage shi. Yanda idan na motsa wannan mouse ɗin zai rinka tafiya, to idan ka increasing speed ɗin kana motsa shi kaɗan zaka ga ya tafi, idan kuma ka rage speed ɗin zaka ga kana motsa shi amma bai wani tafiya sosai, to sai ka bar shi a average ɗin nan a tsakiya, sai zama duk inda ka sa shi ya tafi zai tafi. Sai network and internet, shi kuma nan ne ake connecting computer da internet. Kamar kana da wifi, an kunna wifi na makaranta ko na wurin aiki, to sai ka zo nan ga wifi nan a kunne sai ka danna, za ga yi maka searching to show available networks, to shine zai baka duk wani wifi da yake kunne abu, sai ka taba, kana tabawa sai ka danna connect. Amma yanzu ba zan taba ba. Sannan kuma wayanda duk network ɗin da ka taɓa kakkamawa zai nuno maka su a nan ƙasa. To wannan status ɗin yana gaya maka ne yanzu baka yi connecting komai ba, yace maka not connected, you are not connected to any network. Wannan status kenan. To sai apps, nan ne inda applications ɗinka suke duka. To idan kana so kai uninstalling abu ka cire shi a kwamfutan ka sai ka danna shi sai ka taɓa wannan uninstall ɗin nan. To amma idan ya zama shi wannan application ɗin ya zo ne da kwamfutan ka ba zai iya ciruwa ba, to za ga uninstall ɗin ba zai taɓu ba. Sai kuma account, a nan account ɗin kuma waje ne da kake saka password ma kwamfutan ka, sannan kuma kake sa mata hoto ta yadda za ka sa sunanka. To idan ka zo kana so ka sa hoton ta yadda in ka kunna kwamfutan ka hotonka ne zai nuno sai sunanka, to sai ka zo nan ko dai ka danna kameran nan sai ka ɗauka da kwamfutan, ko kuma ka danna browse for one sai ka zaɓa a cikin kwamfutan ka zaɓa wani hoto sai ka saka. Idan ka zaɓa hoton sai ka taɓa shi sai ka danna wannan choose picture ɗin, amma yanzu na riga na saka. Idan ka saka wani ka canza, to wanda ka canza ɗin zai dawo nan, wanda ƙara canzawa zai zo nan, to sai zama wanda ka bar shi shine zai yi babba ɗin nan. Sai nan kuma shine wanda zaka sa ma kwamfutan ka password, sai ka zaɓa password ɗin da kake so sai ka saka a wajen. To sai kuma muke da time and language, a nan ne zaka sa ma kwamfutan ka language inda baka da shi. Misali idan na zo nan taskbar ɗin nan na taɓa, za ku ga ina da English, ina da Arabic Saudi Arabia. To idan kwamfutan ka bai da shi sai ka zo wannan time and language ɗin nan sai ka taɓa language. To gashi nan ya gaya maka languages ɗin da kake da shi. In ka zo ƙasan nan zaka ga kana da English United States, zaka ga kana da Arabic Saudi Arabia. Sai ka zo nan add language, nan ne zaka yi adding language ta yanda zaka iya taɓawa a keyboard ɗinka. To kuma sai muke da update and security ɗin nan, wanda anan ne zaka yi updating kwamfutan ka idan kana so. Sannan wani lokaci in ka siya kwamfuta tana updating kanta in baka sani ba, to tana cin data sosai, to sai ka zo wannan update and security nan sai ka kashe datan, kamar na pausing wannan sai ka shiga advanced options ɗin nan, shi ma ɗin sai ka kakkashe wayannan abubuwan, za ta daina cin wannan datan da take yi. To a ƙarƙashin shi ne muke da kuma Windows security, wannan wajen update ne, to kasan nan ne kuma muke da Windows security ɗin, wanda nan ne kake da wasu security, amma an fi amfani da wannan virus and threat protection ɗin nan, wanda shine ke maka detecting duk wani virus da zai shigo kwamfutan ka sai ya rinka hana shi, ko kuma yana zuwa zai goge, ko dai ya hana shi shigowa ko yana zuwa zai goge. To na tsallake wasu settings ɗin ne saboda ba wani bukatan su ake sosai ba anan. To idan kuma kana neman wani settings ɗin da baka san inda ka ganshi ba, sai ka zo wannan da yace find a settings ɗin nan sai ka rubuta settings ɗin da kake so. Misali mouse ɗin nan kamar wanda muka yi ɗazu ɗin nan, change mouse pointer size ɗin nan, okay ban yi shi ba ma, to kun ga gashi nan mouse pointer size, girman wannan in da yana karami ne sai ka ja nan sai ƙara girma, amma ni bayan yana ba zan bar shi haka. Sannan zaka iya zaɓa, bari to in yi wannan, kun ga yanzu baki ne, zan iya dawo da shi nan ya dawo farin shi, ko ka zaɓi wani color a nan yanda kake so, sai ka taɓa nan kai choosing color da kake so. To duk settings ɗin da kake so
sai ka zo ka danna find settings anan, ko da bluetooth ne sai ka rubuta, in brightness ne ma ka rubuta. To wannan kenan abin da ya shafi settings. To ina jin insha Allah na zo karshen wannan bidiyon kenan, sai ina jin yanzu duk wanda ya iya wannan ya iya abin da muke a bidiyo na farko da wannan, to insha Allah na san yanzu ya samu yana da ido sosai a computer. To sai dai kuma akwai bangarori na computer da kila mutum ke so ya samu ilimi akan su, kamar bangaren Microsoft Word, bangaren typing kenan, ko kuma bangaren Microsoft Excel, bangaren abin da ya shafi data entry, ko kuma PowerPoint wanda shi kuma nan ne ake yin presentation, ko kuma Corel Draw wurin designing, ko kuma Photoshop kamar wanda yake gashi nan anan. To wannan PowerPoint presentation kenan wanda yawanci ana amfani da shi a companies ko makaranta ko business haka, sai ka tsara abin da zaka yi anan sai ka je kai presenting ma manyan mutane ko wasu. To bayan PowerPoint kuma muna da Excel wanda anan ne ake yin data entry, yawanci makarantu suna amfani da shi in za a yi report card, sai a sassaka sunayen ɗalibai, a saka grades ɗin da suka ci, subject ɗin maths, English ko kuma subject ɗin Islamiyya, su fiqh su hadisi. In an gama sai a yi printing. Excel kenan, ko company suna amfani da shi ma da su bankuna. To sai shi kuma wannan Microsoft Word, wannan ne wajen typing, wanda a yanzu haka da nake bidiyon nan ina da bidiyoyi akan Microsoft Word a YouTube dina, sai ku duba. Sannan akwai typing master na bidiyo akan shi wanda zai koya maka typing, shi ma yana can sai ku duba. Sannan kuma sai muke da Corel Draw wanda anan ne shi kuma ake yin design, duk wani design da kake so, su katin aure, su flyer, su certificate, su ID card da sauransu, duka anan ne ake designing, ko shi ko Photoshop din da na yi magana ɗazu, kowanne zaka iya, duka suna YouTube din sai ku duba. Sannan kuma insha Allah Microsoft Excel din da PowerPoint din duka za su zo da Adobe Audition wanda ake editing audio da shi, ko a hada audio. Sannan kuma sai Adobe Premiere Pro da kuma After Effects wanda su kuma video ake editing da su ko a hada da su. Idan sannan kake kallon bidiyon nan na riga na yi to sai ka dudduba, wanda kuma yanzu da yake kallo ban yi ba insha Allah ya duba, zan yi nan gaba. Karshen bidiyon kenan, idan da wani abu sai ku mana magana a ta comment, ko kuma ku mana magana a WhatsApp ko Facebook din mun Allah yadda zamu bada ansa. Abinda ba ku gane ba sai ku mana magana. Assalamu alaikum wa rahmatullah.